Sabon bidiyo mai suna ɗan gata daga kamfanin Yusuf Zamani. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda muka saba yin bayani, duk mai buƙatar ya rinka samun fina-finan Indiya Hausa sababbi da zarar sun fito, to fa muna gaya muku cewa yanzu tsarin mu ya sauya. Duk mai buƙatar ya rinka samun sabon bidiyo ba zai same shi a Vidimate ba kuma zai same a TikTok ba. Duk bidiyon mu idan kana buƙata yanzu muna amfani da Telegram ne idan kana buƙatar ka samu duk wani sabon bidiyon mu. Don haka kai tsaye idan kana buƙatar kasuwanci da mu akwai lambar wayar mu wacce muke ajiyewa akan wannan bidiyo. Kai tsaye ita zaka ɗauka sai ka yi mana magana domin yin kasuwanci da mu ko a ina kake a faɗin duniya. Muna da group na musamman wanda a ciki ne yanzu muke sa duk wasu sababbin fina-finan mu da zarar sun fito. Don haka kai tsaye baka da wata matsala in har kana buƙatar sababbin fina-finan mu da zarar sun fito, zaka ɗauki lambar wayar mu ne wacce muka ajiye akan wannan bidiyo sai ka yi mana magana. Ta nan ne kaɗai zaka iya samun duk wasu sababbin fina-finan mu da zarar sun fito. Kowace fassara ne ko a cikin ƙanƙanin farashi zaka biya a saka ka a cikin group domin ka rinka samun duk wani sabon bidiyo. Amma duk wanda zai yaudare ka ko ya gaya ma wani zance cewa zai samu sabon bidiyo a Vidimate ko kuma a cikin TikTok, to gaskiya ƙarya ne, ba za ka samu ba. In kana buƙatar kasuwanci da mu akwai lambar wayar mu wacce muka ajiye wadda kai tsaye zaka iya ɗauka domin ka ji ƙarin bayani da kuma ƙarin haske a tattare da mu. Mun gode sosai da sosai da kasancewa da mu, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. In ka ji daɗin bidiyon mu ka danna mana alamar like. Mun gode.